Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa wannan shafi ta mu ta fasahar zamani. Ni ne naku Faisani. A yau za mu kawo muku tutorial ɗin Corel daga matakin koyo har izuwa iyawa. Da fari dai graphic design shine wani hanya ne wanda ake amfani da shi wurin yin zane ko kuma yin drawing a turanci. Abin da nake nufi da zane a cikin Corel za ka iya zana duk abin da kake so, kuma duk abin da za ka iya tunanin shi, wanda za ka iya gani ko kuma ka taɓa shi. Sannan a cikin Corel ne ake yin katin gayyata na aure, da kalanda, da bana, da memo, da takardu da sauransu. Wanda insha Allah idan za ku biyo mu sannan a hankali, duk za mu koya muku yadda ake yin waɗannan abubuwa kuma za ka iya. Sannan kuma abubuwan da za mu yi amfani da su wurin yin wannan tutorial na graphic design su ne kamar haka. Akwai Adobe Photoshop wanda za mu yi amfani da shi ne wurin editing hoto. Akwai kuma Adobe Illustrator, shi ma za yi amfani da shi ne wurin zane. Sannan kuma akwai Corel wanda shi ne main abin da za mu yi aiki a cikinsa. Sannan Corel akwai version daban-daban. Akwai version X3, akwai version X7, akwai X8 zuwa da sauransu. Amma dai insha Allah a cikin wannan tutorial za mu yi amfani da Corel 2021 saboda shine latest version. Sannan kuma karka damu cewa muna da bambancin version na Corel ko kuma already kana da version na X3 a cikin na'urarka, karka damu. Matuka in kana ganin abin da nake yi za ka iya yi a cikin kowane version din Corel. Da fari dai a cikin description mun sa muku link wanda za ku bi domin ku downloading Corel da kuma yadda za ku installing nasu a cikin na'urar. Sannan kar ku damu, musamman wanda ba su da na'ura, su ma za su iya yin wannan zane ko kuma za su iya yin koyon graphic design. Matukan mutum yana da wayan salula wato Android device. Wannan tutorial namu da mu yi shi a na'ura da kuma Android device. To ma'ana yanzu idan baka da kwamfuta ko kuma na'ura ba sai ka damu ko ka siya ba. Duk abin da za mu yi a cikin na'ura za ka iya a cikin wayarka ta Android. Sannan application da za mu yi amfani da shi a cikin Android shine mai suna Pixel Lab. Yana nan mun saka muku a cikin description. Ku bi, ku downloading sannan ku installing nashi a cikin wayar. Insha Allah duk abin da za mu yi a cikin Corel kai ma za ka iya a cikin Android naka. Insha Allah almost 99%. Almost, as I say, 99% za ka samu dama. Da fari dai idan ka installing Corel ɗinka, da ka clicking akan wannan version na Corel ɗinka, bari ku gani kamar yadda zan samu ku a cikin screen. Yanzu kamar yadda kuke gani ga Corel ɗina na shiga, ko kuma in ce tana loading. Matuka in ta gama loading za ku ga yanayin cikinta da kuma yadda take. Kamar yadda kuke gani yanzu haka ga Corel ta loading, ko kuma ce Corel ta buɗe, wanda insha Allah za mu clicking akan new document. Amma idan kana amfani da X3 ne ko X8 ba zai baka abu yadda ka gan shi kamar nan ba, amma da ka ga gurin da ka sa new document sai ka clicking a new document. Wannan shafi da ya kawo muku shine ya ce create a new document. Wannan shafi shine yadda za ka setting page ɗinka wanda za ka yi aiki da shi. Ma'ana muna so mu yi aiki a cikin A4 ne. Sannan da ka zo gudun paper sai ka selecting A4. Ma'ana da ka selecting A4 ko kuma kalan paper da kake so. Sannan akwai color, primary color mode. Da ka iya zaɓa a cikin CMYK ko kuma RGB. Za mu yi amfani da RGB ne kamar yadda ku gana saka. Sannan a wannan farko in kuka gan shi, wuri ne wanda aka saka, wanda za ka saka sunan program ɗinka ko kuma sunan aiki da za ka yi. Bara mu sa karatun farko. Sannan a nan kamar yadda kuke gani, wannan kun gan shi tana millimeter, asali tana zama a millimeter ne. Wannan ana amfani da shi ne wurin ɗaukar measurement. Wannan kamar ruler ke ne take amfani. Sannan za mu canja, za mu yi amfani da inches, amma za ka iya amfani da duk abin da ka dama. Sannan nan page orientation, za ka iya zaɓa a wani kalan page ne kake so ka yi aiki. A kwance kake so ko kuma a tsaye, ma'ana portrait ko landscape.
da mu yi amfani da landscape ne a wannan lokaci. Sannan sai ka danna hoki. Corel za ta kawo maka shafi kamar yadda ka seta. A nan ne za mu tsaya da wannan hajjinmu na farko. Sai mun haɗu a bidiyo na biyu. Sannan kar ku manta ku yi liking, sannan ku subscribe channel namu, sannan ku yi comment da duk abin da ya ɗaure muku kai ko kuma ba ku gane ba. Ina nan tare da ku, zan taimaka muku. Na gode.